Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkan da sake haduwa da ku cikin shirinmu na gari ya waye. Kan soyayya ta cikin nutsuwa a waye ba na yin wanka, mutanen kirki da gaskiya suka shirya da tunanina. Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki, watan daga litinin kenan zuwa juma'a, tare da ni Nasir Suleiman Sare. Ke ba kya san zama da kowa na yarda. Fatar mun waye gari cikin koshin lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali zuwa wannan wayewar gari. Muna roƙonka ka ci gaba da ba mu zaman lafiya da lafiyar da kuma abin da lafiyar za ta ci daga nan har zuwa ranar da za mu bar wannan rayuwa ta duniya. Yanda karfa mana asiri a baya tun kafin mu bude ido mu san su wane ne mu. Muna roƙonka ka ci gaba da taimakon mu da rufa mana asiri har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Da fatar kowa ya waye gari cikin koshin lafiya. Cikin shirin nan ne na gari ya waye. Kamar yadda kuka sani, shirin na ɗauke da shirye-shirye guda biyu a cikinsa a kowace rana. A yau ɗin ma muna nan ɗauke da ci gaban nasihan da muke sauraro daga bakin Dr. Mansur Isa Yalwa, wanda daga baya za mu biyo bayansa da shirinmu na daga marubutanmu, wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa. Da fatar za a yi sauraro lafiya. Saniwa ma zai buga ni in zama kamawa. Bakin sai wari ya haƙura da daɗin albasa. Wari kuma ta ce wari bakinka. Ka ci wani abu ko? Ce ni ban ci kuma na sha zuma ne. Shi ne da warin nan. Yannan zuma akwai warin tsiya. Shi kenan annabi ya fito sai ce ka wannan sharri mata ne. Gobe da ya fito sai Hafsa ta kira shi. Yana shigowa ita ce ya naji bakin kai na wari kuma yau ya faru. Ya ce zuma fa na sha. Ta ce wannan zuma da wari yake. A gidan wane sai dai a ta can kuma. Wannan kayan wari. Shi kenan manzon Allah sallallahu ya ce oke, yanzu ita wannan ashe abu mai wari tace ban. To wallahi baran sace shan zuman nan ba. Kishi ya sa sun loba shi. Kishi ya sa sun sa shi a kwana. Shine Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya kai annabi, me yasa zaka haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, saboda kana neman yardan matanka. Ai matanka sun sa ka ne, sun shigar da kai ne, ba gaskiya bane. Shi kuma annabi ya riga ya rantse. Shine ce to ya zan yi, shine Allah ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ai Allah ya goya muku yanda ake warware rantsuwa, don haka sai dai kai kafara, amma ka ci gaba da abin da kake yi. Allah bai haramta maka ba. Wanda ya nuna mana sharrin mata yana iya sa ka je a haramta maka abin da Allah bai haramta maka ba. Duk wanda ya yarda da kishin mata, liman, duk wanda ya yarda da kishin mata ya loba shi, yana jin tsoron ɗaya matan, duk abin da zai yana tunanin karfa wacce za ta ji, wala da ka cuci kanka ne. Ka tsaya ka yi duk abin da Allah ya halatta maka, ita ma Allah ya halatta mata ta yi kishi. Ta yi kishinta, kuma duk yadda za ka yi wa mace, wai inda akan kishi ne ba za ka taɓa mata gwaninta ba. Ƙarshen abin da za ka yi ka mata gwaninta shine ka kori kishiyar. Sannan in ka kori kishiyar ma wallahi baka gama ba, saboda za ta ce ni wallahi ba ya sani ba ko suna haɗuwa. Ko haka kawai ka yi shiru, kawai ka yi tagumi baka da kuɗi, sai ta ce ana tunanin su wance. A je can dai a karanta masu sharri, ana can amma ba a bar mu ba yanzu. Don ka ko ta fita wallahi baka gama ba. Don haka ya ku mata, kishi ya halatta, amma ku sani kishi yana da ka'idoji.
na ɗaya daga cikin ƙa'idojin shine kishi a musulunci ya halatta ne amma akan iyaka na tsaka-tsaki. Haramun ne ki sauka ƙasa a cikin kishi ya zama baki da kishi kwata-kwata. In baki da kishi kwata-kwata ba kya son mijinki. Ki ga mijinki alaman yana neman mata, ke kuma ki ce baki damu ba. Wata mahaukaciyar mata ta ce mun wallahi malami akan wai mijinta yana neman mata, ta sani ba. Shine tana mun magana ne akan wani abin da ban sani, ce yana neman mata ko tace na sani ai, amma wallahi malami akan haka gara mini akan ya mini kishiya. Ta neman matansa na ruwana, ai ba gidana da za su zo ba. To kin ga wannan rashin hankali ne, shine na gejin haramu. Kishin da ya sa kina ji cewa ke baki da kishin mijinki kwata-kwata ko haramun zai aikata, wannan haramun ne. Da kuma kishi mufrid, a kishi mufarrid, a wannan shine mufrid kuma shine wanda ya wuce gona da iri. Kishin da zai sa ki je boka ya taya ki, kishin da daga an ji labari wai mijinki ya fara neman aure sai ki je ki ce sai an wargaza. Kishin da zai sa ki ɗaga hankali har ke ki kamu da ciwon zuciya, ita kuma tana can suna fati da mijin, tana kishin ai haramun ne. Kishin da zai sa ki ce in dai za ka zo gidan nan sai dai ni in fita, ki ba ki da hankali ne. Gidan da kika zana kika gina shekara 5 shekara 10 shekara 10, yanzu wata kawai daga kin ji za ta zo ki fita ita ta shiga. Ai wallahi in dai kina da hankali sai ki gama gyara gidan, ki gama sharewa, ki ce ta shigo ta gani ai mace ce ni ma mace ce. Amma ba za ki tsaya ki zo don kina jin kishi sai ki ce gara ke a kore ki akan a aurowanci. Wannan ma rashin hankali ne. Yana daga cikin kuma rashin hankali da kishin da yake gejin haram shine kishin da mace za ta takura wa miji sai ya saki kishiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ne ingantacce a cikin sahihain daga Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tas'alu imra'atun balaka ukhtiha, kada mace ta tambayi mijinta ko ta nemi akan wai ya saki yar uwarta. Kaga annabi ya kira kishiya ma da suna yar uwa. litamla'a sahfataha, saboda wai ita ta samu daman da za ta cika plate ɗinta, wancan ta tafi a bar su ci arzikin. Yace saboda kowa da arzikinta take zuwa. Wata bata zuwa gidanki a ce tun da ya aure wancan shikenan abubuwa suka yi baya. Wallahi yanda take da arzikinta ta zo. In kika ga alamar an yi baya, to inda baka nan bayan masu yafi yawa. Allah ne ya kaddara lokacin yin baya yana nan. Duk macen da za ta zo gidanka da arzikinta take zuwa. Allah baya sa wata ta zo ta ci arzikinki. Duk arzikin da kika ga kin ci dama naki ne, wanda wata ta ci nata ne. Ko tana can Allah zai barta da arzikin za ta ci. Gara ma da ta zo gidanki sai ku ci tare. Mu mutane da yawa wallahi idan suka ƙara aure sukan ga alamar da gaske ne Allah ya ƙara musu buɗin da ya zama daidai da gurgurdon rabon wancan ne Allah ya ƙara musu. Saboda Allah ba zai ɗora maka ka ɗauki nauyin wata da abincinta da suturarta da wurin zamanta kuma Allah ya barka ya ce ka yi kai da kanka ba. In dai saboda Allah kai, Allah zai taya ka, ke kuma za a moyi arzikin tare da ke. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kai geji na haramun a cikin kishi shine kishi da mace za ta cutar ta hanyar su yi fada na doke-doke da wata, balle ta ce za ta ɗauki makami, balle ta ce ma za ta sa wuta. Kuma duka ba abin da ba a yi. Wannan haramun ne kuma akwai hisabi a wurin Allah ranar kiyama. Kishi na zuci wannan babu hisabi. Ai yanda kike kishin ta ita ma tana naki. Shikenan wan aka yi. Sannan ki dan zungura baki haka, ko ki dan bata rai, ko ki dan kasa bacci, wannan duk babu laifi, ki dan yi kai. Amma abin da zai sa ya kai ga ki je ki gulmanta ki bata ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nana Aisha lokacin da ta yi gulman wata, yace wannan kalman da kika faɗa kika ce mata guntuwa,
waina na Aisha ce ta zo da Annabi sallama, Hafsa ta yi kwalliya Annabi ya dan ayi, Safiya ta yi kwalliya Annabi ya dan kalle ta haka, sai Aisha ta ga ya dan kallara, wance kai wannan kaya ya karbe ki. Shikenan fana na Aisha ta ce lalle kai kan ka tattara mata kala kala har da su da jejjeru. Ta ce mishi hasbuka min Safiyata kaza wa wannan mata ta yi, amma sai gajartan tsiya. Wannan ina za a kai wannan gajarta kamar za a shiga rami. Shikenan manzon Allah sai ya ce mata wannan kalmar da kika faɗa inda za a sa a teku sai ya rina teku gaba ɗaya kamar jini. Mummunan kalma ce, ki tuba ma Allah. To idan wata ta ga za ta wuce gona da iri a gaban ka, to ka tsare ta, karki daka, karki zaga, karki gulma. Duk abin da za ki yi in dai tsakanin ke da miji ne, wannan ki yi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine kishi na haram. Kishi na tsaka-tsaki shine wanda ya halatta. Kishi wanda babu shi kwata-kwata bai halatta ba. Shi namiji ya zama baya jin kishin matarsa kwata-kwata haramun ne. Shine addayus. Ba ruwanta da fitansa, ba ruwansa da fitanta, ba ruwanta da shiganta, ina ta je, ina take zuwa, suwa ne kawayenta, waye take magana da su, ji tana waya da namiji ba ruwansa. Ya zo gidansa ma ya zo yana fita, shi kuma lokaci shi kuma zai shiga yana fita, ya barka zuwa, mun gode da zumunta, shikenan ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba zai shiga aljanna ba. Dole ne duk wanda yake zuwa gidanka ya zama kasan shi. Sannan kishin da bai halatta ba shine kishin da ake gina shi akan zargi. Ko mutum yana kishin matarsa kuma yana zarginta haka kawai ba wani dalili. Ko mace tana kishin miji kuma tana zargi, ta riga daukan waya, wannan ma haramun ne. Bari sake gaya muku, kishin da zai sake ki riga daukan wayan miji kina bincikawa bai halatta ba. In dai tsantsan kishi ne, ba wai akwai wani abu bane a ƙasa da kika gani. Kin ji labarin yana neman aure ne, yake so ki gane wace ce, na wanki. Don kin leƙa zai sa ya fasa ne? Haka kawai jiya kin kwana kina bacci, yau zaki je ki ana kanki bacci. Kina ɗauka kika buɗe kika ga wata tace my sweetheart, my honey, shi kuma kika ga ya rubuta my queen. Shikenan ki duba ki ga ashe ba lamba, ashe ma akwai ta queen. Kika ba za ki iya bacci ba, kin cuci kanki wallahi. Kuma gaskiya zan gaya muku, ba a raba maza da irin wannan, duk yanda kika yi wallahi. Ko a gaya muku ko kar a gaya muku, dai na gaya muku yanzu. Mijinki wajen ke kaɗai ce kullum yana zuwa yana ce miki wallahi bari gaya muku, ba a raba maza da akwai wata, sawa'un zai aura ko ba zai aura ba, dai zai dai dan ji dai ya dan ralla. To wace miki ki je ki binciko ta. Abinda baka sani ba, ka zauna lafiya ka kwana lafiya ka tashi lafiya da shi, na ruwanka. Wata ta je garin bankaɗe ta je ta bankaɗo, ta zo ta gano ashe mai kitson ta nema. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wace ki gano mai kitson ki da ta zo cikin ladabi ta gyara miki kai, ta san baki sani ba. To ta zauna ta rabu da kan nan lafiya. Yanzu tun da kika gano, kika in aka bata kan nan ya za ta kare da shi. Kar ki tono abin da Allah ya rufe. Ko wata ta je ta banka ma ta gano ma mai mata wanke-wanke ne, ko mai mata girki. Ka zo ta sun ta wancan din tana sun koyi tana wanke-wanke, ta zo ta dube ta ce ta. Kuna ji ya za a kare. To don Allah ku daina bincike, ba ruwanku. Wayar mijinki idan za ki ɗauka da don ki buga waya, ko credit ɗinki ya ƙare, ko ki karɓa don ki duba wani abu, ki duba wannan ya halatta, kayan mijinki ne. Amma wai don ki duba chat ki gani. Duk mutumin da aka sa shi a tarko wai za a masa bincike fa sai an kama shi. Haka don Allah ku daina binciken nan. Kowaye ne aka sa shi sai ke ma in ya ɗauki wayar ki yace zai miki aka sai ya kama ki. Ai ba dole sai ya kama ki kina magana da saurayi ba, amma ke ma sai an samu naki kuren. Dan adam ba a masa ka, shi yasa shi ma miji bai halatta ya zo kawai haka ya karɓi wayar matarsa yana duba waye lamban waye wannan. Duk irin wannan abun in ba ka ga wani abu ba,
kar ka tsaya kana takurawa mace kana bincike sai abin da ka tabbatar da cewa akwai shakka a ciki. In ka ga wannan to kai wani abu, amma in baka gani ba kai shiru ka barta tsakaninta da Allah, ta maka biyayya saboda Allah, kai kuma ka kyautata mata saboda Allah. Wannan shine zama a musulunci da ya dace da kishi irin na halal. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Allah ubangiji ya takaita muku kishin ku ya dawo daidai 35 degrees yadda da yi tsananin da ya je 40 degrees ba, balle zafin ya iya kona muku kwakwalwa. Allah kuma ya sa kar ya zama ƙasa da 10 degrees, balle ya zama sanyin yayi yawa da har zai zama a gaza yin abin da ya dace. Allah ubangiji ya gafarta mana kurakurai, ya karba mana daidai. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Dr. Mansur Isa Yalwa kenan da takaitacciyar nasiha mu, kuma wannan shine karshen nasiha da muka fara kawo muku ta malam wanda ya ja hankalin mata kan kishi da yadda ya kamata su kula kishin da ya halatta da wanda bai halatta ba. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da muka ji. Lokacin da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barka da shigo. Nasir Suleiman Sale, barka da safiya. Barkan ka dai, da fatar an tashi lafiya. An tashi lafiya. Alhamdulillah. To Allah ya mana albarka. Kai tsaye kana tare da SIB Sharaɗa. Masha Allah. Ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja. To masha Allah, da fatar ka saurari nasiha. Nasir Suleiman Sale, Allah ya saka muku da alheri. Amin. Allah ya biya muku dukkan bukatunku na duniya. Amin. Allah ya ba ku dukkan abin da kuke nema. Amin, tare da ku duka masu dukkan wannan kokarin da kuke mana a koda yaushe na wannan nasihohi da kuke sa mana. To amin, muna godiya. Shi ma malam Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah ya saka masa da alheri da wannan nasiha da yake yi mana. Amin. To ma Nasir Suleiman Sale, Allah ya sa nasihan nan tana zuwa da kunnan dukkan kowa da kowa. Amin. Wato wala su mazan da kuma mu da kuma su matan dai da kuma mu mazan. Masha Allah. Saboda a kullum dai wannan nasiha da ake sawa mutum ya ji ya aiki da ita. Gaskiya. Ko ba haka ba. Kamar yadda Allah yake faɗa wa ma'ata kuma rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahun. Gaskiya ne. Abinda manzon ku ya zo muku da shi to ku bi shi, abinda ya ne ku da shi ku hannu. Gaskiya ne. To a gaskiya mu dinga jin wa'annan nasihohin, ba wai kawai mu ji su ba za mu yi aiki ba. Kan mu zama muna umartar mutane da yin kyakkyawan abu amma mu kuma ba ma yi, ya zama na cewa za mu umarta a yi din kuma mu ma mu dinga yi, sai a gudu tare a tsira tare. Zan takaita a nan SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabushi Abuja. Muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa, barka da asuba, da fatar an tashi lafiya. An tashi lafiya ya sa. Alhamdulillah. Ya haƙuri da al'umma. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙara mana da haƙuri da zamantakewa mu tare da baki da. Amin. Da fatan Allah ya bai marasa lafiya ya ƙari masu lafiya da lafiya mai albarka don halittar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na, mai magana da har kullum shi ne Abdul Ibrahim Gani, shi ne yar Kano mazaunin jirgin Abuja. Masha Allah, barka da warhaka. Lallai na ji nasihar malam, kuma Allah ya saka masa alheri, Allah ya rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa albarka. Amin. Abin da dawan na cikin wannan gaskiya suna da dama. Amma sai na ƙaru da wani abu da ya ce hankali na aka yi labaran cikin wayoyin juna tsakanin miji da matarsa. Wannan abin gaskiya ballamari kuma abu ne wanda yake kai al'umma ga halaka. Me halaka da yake kai mu shi ne wannan binciken yana kawo warware auren al'umma.
abubuwa da yawa. gaskiya ne. Da fatan za mu rage zargin juna ko mu amince da juna ko mu zauna da junan mu lafiya da juna. Shi ne zai kai mu gaci ya sa mu samu dace a duniya mu samu dace a lahira. Da fatan Allah ya sa muna cikin wannan za mu dace ana gobe kiyama. Amin, muna godiya sosai. Allah ya saka da muku da alkhairi, Allah ya kara haska wannan gidan rediyo da wanda ya kafa shi da kuma ya kasan da musamman ba. Amin amin tare daga Abdullahi Ibrahim Gani Siyala jihar Kano mazaunin Jos da Abuja. Muna godiya Malam Abdullahi da fatan za ku tashi lafiya. Allah ya sa. Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa barka da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, barka da shigowa, da fata an tashi lafiya. Allah kare na muku fatan alkhairi. Barka da asuba, da fata an tashi lafiya. Lafiya Allah alhamdulillah, da fatan duka mun tashi lafiya. Alhamdulillah. Muna addu'a yadda muka tashi lafiya, ubangiji Allah ya sa mu da alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Har kullum kana magana da mijin kanta ce ne da kata zari gidan kana wanda ba ko sun kiya bare sun yadda. Nasiru dukkan ma'aikatan da ke cikin radio ina musu fatan alkhairi, musamman uwata maganin kukana. Ina fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Muna godiya sosai. Musamman da yake ba ta hakuri da juriya, take hakulo mana nasihohi, take baka kai kuma take mana al'umma muke ji, to kai ma ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya, Allah saka da alheri. Allah ubangiji ga su da ya sa mu gama da duniya lafiya alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda ka zakulo mana wannan bawan Allah ya yi mana nasihohi muka amfana da shi sosai, yau har muka kawo karshen wannan nasa. Ubangiji Allah ya kara ba ku dama ku kara zakulo mana wasu nasihohin masu yawa masu albarka. Amin za su kara amfanan mu kamar yadda waɗannan suka amfane mu. Amin amin. Allah ubangiji ya sa a tashi lafiya, ina muku kyakkyawan fatan alkhairi alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai Malam Ahmad, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Wa alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina? Maman Fati ce daga Ajata, gefen Ami Bara. To Hajiya Maman Fati, da fatar kin saurari nasihar. Gaskiya mun ji nasihar malam. To me zaki iya cewa? Allah ya saka muku da alheri. Amin amin, muna godiya. Ita gaskiya dai sunanta gaskiya, daga kinta sai bata. Wannan haka yake. Mata duk wa'azin da ake yi, wanda ya biya ɗauka, wanda bai ɗauka ba kishiya dai in ba a yi ta ciki za a yi ta waje. Gaskiya ne. Allah ta yi kula. To muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Maman Fati ta ce kiciya dai in ba ta ciki ba za a yi ta waje. To ba mu sani ba ta cikin tafi ko ta waje. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin da alhamdulillah. Alo, muna jinki, da wa muke magana kuma daga ina? An tashi lafiya ya aiki. Lafiya lau alhamdulillah. Mama Abba ce daga Kabusa. To Maman Abba, kin saurari shirin gari ya waye, kin saurari nasiha. Muna jinki. Na ji nasiha mala. To na saka da alheri. Amin amin. Abin da ya ja hankali na kuma sosai mutum waya din nan da malam ya mana. Na'am. Magana mata mu dinka binciken wayan mazajen mu, to gaskiya wannan ya ja hankali na sosai wallahi. Masha Allah, to da fatan Allah ya saka wa malam da alheri, da fatan ba mu ikon yin da abin da malam ya ce. Amin amin, muna godiya Allah sosai. ya saka da alheri, kuma gaba ɗin ku ma'aikatan Isra'ila Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci. Amin amin, muna godiya. Na ku tashi lafiya. To muna godiya Maman Abba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To baka ji na? Assalamu alaikum. Ba gajiya ya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye, da wa muke magana kuma daga ina? Sunana Abdullahi ya su kudi.
na mafata alkari. To Malam Abdullahi barka da warhaka. To alhamdulillah na ji na siyo malam. Masha Allah. Dan tun daga farko har zuwa yau da aka karkare ina tare da ku. Masha Allah muna godiya. To a kullum ba wai a yi nasiha din ne kadai abin sauraro ba. A'a idan an ji a yi amfani da shi. Gaskiya ne. Duba da wannan karkata bangare biyu ba ga matan ba ga duka kowanne bangare ne. To duk wanda ya kamata a daure a yi amfani da shi dan aladan baki dai Allah ubangiji ya hada mu aladan. Amin. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Muna godiya sosai Malam Abdullahi da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9. ta karshe don mu samu mu tsallaka zuwa ga shirin na gaba. Wa alaikum salam, barka da shigowa. Barka da fara, an tashi lafiya. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? Ya da Maman Mustapha daga Kado Fish Market. To Maman Mustapha Kado Fish Market. Da fatar kin saurari nasiha. Mun saurari nasiha. To masha Allah, me zaki iya cewa kai? Abin da ya ja hankali na a cikin tafiya nan shine kamar batun mata masu mamazin su bincike a waya. Na'am. Gaskiya game da binciken nan ma wani idan ka je kai bincike sai ka ga abin da ma zai bata maka. Yaran ma sai kai da na sanin ma da baka duba ba. Gaskiya ne. In ka duba sai ka ga abin da zai tayar maka da hankali wanda baka taba ba gara ma ka duba in za ka ɗauka ka yi amfani da shi sai ka yi amfani ka ajiye miji waya. Gaskiya ne. Amma da nan bai da amfani. Gaskiya ne. To muna godiya. Allah ubangiji ya sa mu yi amfani da abin da muka saurara, da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya mutanen Kado Fish Market da fatan. Ina da mama na. Tana jin ki. Muna godiya sosai. Mamanta baki amsa ba. Salaha ina amsa. To yanzu kuma za mu garzaya zuwa ga shirinmu na daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Da fatar za a yi sauraro lafiya, da fatar kuma ba za ki raina mana hankali kamar yadda kika saba. Ayyuki da sai kun sussume. To bismillah muna jinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa, littafin Zara'u Baba ya kasai, wanda ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Isa yake karanta buɗaɗɗiyar wasiƙa, da Shuhuda take gaya mishi ita ce Shuhudan da ya haɗu da ita a Misira, kuma ta ce mun haɗu da kai a birnin Katsina, na nuna maka ban san ka ba, to yau za mu ci gaba. Ce na nuna maka ban san ka ba wai don ban gane kaɗin ba ne, a'a saboda wani dalili ne wanda idan a lokacin na bayyana maka kaina, Shuhuda za ta shiga rudani matsananci, wataƙila ma hannun fashinta zai iya fita daga gangar jikinta. Kaga kuwa a matsayina na musulma bai dace na yi abin da zai firgita ɗan uwana musulmi har ya rasa ransa ta sanadina ba. Shuhuda bata san na je Misira ba, bata kuma san ina zaman aure a Ibadan ba. Hasali ma akwai abubuwa da yawa da suka shafe ni wanda ita bata sani ba, amma duk wani motsi nata na sani. Na san da a gabanka nake za ka tambaye ni ta yaya na sani, kamar da yadda na faɗa maka a Misira na kasance mai zurfin bincike akan mai sunana. Duka da wannan bai isa ya zama hujja a gare ka ba, illa kawai ka share duk yadda zuciyarka ta kitsima maka game da yadda aka yi na sani, ka ɗauke shi a haka. Manufar dai ita ce ka fahimci rufaffen sirrin da nake so ka gane. Lokacin da Shuhuda ta shiga aji 4 a makarantar sakandare, an yi wani zama na sirri a wani shiryayyen sirri mai murdiya da ɗaure kai. Matsayi mai girma ya wanzu a gare ta, ta kuma zama hazika a wani bangare bisa ga wani boyayyen sirri, kamar yadda wasu rayuka suka shuɗe bisa boyayyen sirri. Abin tambayar anan shine, wannan wani irin boyayyen sirri ne haka? To sirrin yana tattare da sihirtaccen sirri, kwatankwacin sirrin haɗuwarmu
kwatankwacin sirrin tsotsar hannun shahuda da take yi, kwatankwacin sirrin fitar ruwan nono a jikin shahuda saɓanin jini, kwatankwacin wani abu mai kama da almara da ya faru a tsakaninku bisa wani ɓoyayyen sirri. Isa, zan so ka matsa ka saita kwakwalwanka da tunaninka wajen fahimtar maganganuna. Duk da dai kai tsaye ban fito fili na sanar maka ba, gudun dai abin da na faɗa maka a matsayina na musulma bai dace na yi wani abu da zai razana ɗan uwana musulmi ba har ya rasa numfashinsa. Idan aka ambaci kalmar sila tana nufin sanadi, kuma sanadi yana nufin faruwar wani abu ta dalilin wani. Shin waye musabbabi na fadawar shahuda cikin wannan boyayyen lamari? Zan iya ce maka dukkan rudadden al'amarin da ya ruda ka, da ma duk wanda ya san shahuda ya faru ne ta sanadin aboki. Shi yasa ake so mutum ya san abokan da zai yi mu'amala da su, ko da yake faruwar sanadin ma rubutacce ne daga ilahi. Duk hikima da wayan zillewa ba za su yi tasiri ba, duk gudun rago ba zai hana a ɗora masa wuƙa a wuya domin yin layya ba. Hamza yana son shahuda har cikin ransa, sai dai ba shi da ƙwanjin zamowa miji a gare ta idan aka yi la'akari da kasancewarsa akan matsalolinta. Haka kai ma akwai kasawarka. Shin waye dace da wannan muhallin? Amsar ita ce zaɓin Allah, domin shi yake da sanin gobe. Daga ƙarshe zan ɗiga ɗan ba a kan tunatarwata. A duk lokacin da aka manta da mayar da lamari ga Ubangiji, to akwai tarin da na sani. Addu'a aba ce da duk musulmi ya kamata ya dimance ta, ba wai sai wata masifa ta faru ba. Sannan akwai cututtuka waɗanda likita bai isa ya gano makasudin samuwarsu ba, bare ya san magungunansu. Shawarar da zan baka, ka kasance mai yin addu'a ba dare ba rana, ko ma kake yawaita neman tsari daga miyagun mutane, miyagun shaidanu. Allah ya taimake ka ya tsare ka siraɗin da kake kai. Allah ya taimake ka ka zama mutum mai himma wajen sadaukarwa da rayuwa akan tafarkin addinin musulunci. Akwai zobenka da yake hannuna wanda ka ba wa shahuda lokacin da ka dawo daga Senegal. Wataƙila ka ga irinsa a yatsana a haɗuwar mu a birnin Katsina. To na hannunta ma ya dawo hannuna bisa wani ɓoyayyen sirri. Wassalam, sai Allah ya yi mana dawa idan da rabon ganawa. Tun kafin ya karasa karanta wannan buɗaɗɗiyar takarda, wannan zungureriyar takarda mai taken buɗaɗɗiyar wasiƙa, gumi ya jike Isa, ya yi sharkaf, idanunsa sun sauya launi, zuciyarsa ta jagule. Ba ta yi ƙarya ba kamar yadda ta faɗa. Dole ne ya shiga rudani akan wannan takarda, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda zai karanta takardar dole ne ya shiga rudani. Idan zai iya taiwa abubuwan da ya karanta a cikin wasiƙar, to abu ne na farko da zai kitsima wannan wani lamari ne da ya fito daga hannun aljana Shahuda ibn Kaddaf, bisa hujjojin wasu abubuwa da yake da su wanda ya fi ƙarfin sanin bil'adama. Ko da a ce ma shi bil'adama zai san su, to sai dai ya kasance mai yawan shekaru, kuma wanda yake da alaƙa da abin da yake faruwa a kansa. Ita kuma wannan a yadda take dinnan ba za ta wuce shekaru 20 ba idan mata kai. Kenan kuma ba ta zaune tare da shahuda ko yaushe bayan makaranta da ta haɗa su. Bare ta san komai na rayuwanta, wanda ita kuma shahudan bata ma san abubuwan da suka shafe ta ba. Isa mutum ne mai kwanji, amma bai ga alamar yana da kwanjin da zai iya jure wannan sha'ani ba. Nadama ta zo masa a karo na biyu na dawowarsa ƙasarsa ta aihuwa, wato Najeriya, tunda tun a lokacin da ya dawo bai samu nutsuwar zuciya ba. Abin da ya lura da shi, matsawar yana buƙatar zaman lafiya da fita daga cikin tarin rudanin da yake ciki game da wannan murɗaɗɗiyar al'amari, to kawai ya yi ƙaura daga Najeriya ya koma Misira, ya yi aiki a ƙarƙashin kamfanin malaminsa Dr. Usman bin Abdul Fattah. Ya so ya yi tun da farko, sai dai inda yake hangen matsalar baya wuce ta ɓangaren mahaifinsa. Tunda a farko ma ya so hakan, amma mahaifin nasa ya kiya masa. Yanzu da ya fara aiki a Najeriya, zai yiwu kuwa ya amince masa aiki a Misira?
shirme, hauka, gami da tsabar rainan hankali shine muraran abin da yake ganin su Shahuda na yi masa, tunda ya san ƙauracewa zamansa Najeriya ba abu ne mai yiwuwa ba. To kawai ya ɗauki matakin fatattakar duk wani lamari da zai sada shi da Shahuda, tunda bai ga wani amfani hakan ba. Ya ja wani dogon tsaki yana yarfe gumin da ya jike shi, tukunna ya miƙe tsaye ya tunkari ƙofar fita daga falon. Ya ji wani abu ya tsaga ta dukkan sassan jikinsa, kamar tsoro ne ke diran masa. Cak ya ja tunga ya tsaya tare da waiwayawa da sauri ya duba ko ina, bai ga wani abin da zai tsoratar da shi ba, illa dai hakan nan ya samu jininsa da tsinkewa, ya yi tsururu tamkar ruwa. Ya ɗau mintuna 2 a haka sai ya ji kamar zuciyarsa na yin shakulatin ɓangaro, wato sharewa da lamarin Shahuda, musamman la'akari da abin da buɗaɗɗiyar wasiƙa ta ƙunsa. Sai dai a wani ɓangaren yana kaffa kansa sharewa da Shahuda, domin buɗaɗɗiyar wasiƙa babu abin da ta ƙunsa ta kuma sanya shi illa wani firgicin. San bai hango wata hanya da zai shawo kan matsalar rudanin da yake ciki ba. Da azamarsa ya sake yunkurin ficewa daga falon, amma kamar an ɗaure shi, domin ji yayi gaba ɗaya babu wata gaba da ke iya motsi a jikinsa. Hatta kansa ya kasa juyawa zuwa bayansa, illa gabansa kawai da yake kallo. A bayan nasa kuwa yana jiyo kamar ana motsi, kamar mata kuwa yake jiyowa. Da sauri ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Kafin ya ƙarasa ma tuni ya ji wani irin kuzari ya zo masa, ya kuma fice daga falon yana mai takaicin shigowarsa hurumin da ba nasa ba. Cikin rudani ya yi saurin rufe gidan da mukulli, ya koma gidansa ya zube a falo tare da rafkata gumi. Hakika duk abin da ya faru da shi a cikin gidansu Abubakar lamari ne na sihiri, ko kuma gaba ɗaya ma ya ce jinnu. Idan haka ne kuwa daga Shahuda ibn Kaddaf har mijinta Abubakar ibn Kaddaf duk jinnu ne. Idan hasashensa ya zama gaskiya, ta ya suka samu wannan gida da suke ciki? A matsayinsu na jinnu za su iya zama a gidan? To amma idan asalin mutanen da ke zaune a gidan, ko kuwa sun zo ne da sigar mutane an ɗauke su aiki har aka ba su muhalli, kamar yadda shi ma kamfanin da yake aiki suka yi masa wannan gatancin? Hakika akwai ɓoyayyen al'amari mai matuƙar rudani da ɗaure zuciya, tunanin duk mai tunani. So masu sauraro, a nan zan sauke labulan wannan shiri duba ga lokaci da yake ta daga mana hannu. Kar ku manta, shirin daga marubutanmu kuke sauraro, inda muke karanta muku littafin nan mai suna Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab nake cewa mu kasance da ku wani lokaci. Wassalam. To muna godiya sosai Zainab da wannan shirin kenan ka karanta mana littafin ta na Mata'ul Hayat cikin shirin na gaba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An tashi lafiya Hajiya? Lafiya, ina jinjina muku, Allah ya muku albarka. Amin, tare da ku dukkan Maman Hanifa. Maman Hanifa, da fatar kin san. Allah ka ce ma an ci Zainab na test ɗinta lokacin waya na samu matsala. Insha Allah zan. Kin ga test ɗinta lokacin wayar ki ta samu matsala? Okay, to insha Allah. To na ce lallai Isa dai yayi a hankali. To saboda me? Kar ta kashe shi, kuma ana koya mana cewa addu'a yana da muhimmanci. Gaskiya ne. Da bai yi addu'ar nan ba zai san abin da zai same shi. Gaskiya ne. Wallahi Allah dai. Amin. Na gode. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. To kuma yanzu babu. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Barka da shigowa. Barkan ku ne. Naji abun nan littafi. Masha Allah. Amma shi gaskiya ni da ni ne wannan ma ni wallahi zama zan yi ko kuma dorko zan ba ta hakuri. Ce ni wallahi tallahi na fara soyayya ma da ma rashin sani ne. Ta yaya zaka ba ta hakuri bayan baka ganin ta? Ai baka ganin ta. To ai abin ne malam tunda
ka je bai ka gano ta fa duk inda ka je ko ina ne ka je za ka ganta. Kuma ka san cewa ba ita yake so ba ko? A kawai ai ba ta hakuri ran kawai min ce ban san abin haka yake ba. To shi kenan da fatar Allah ya raba mu da wannan tsoron naka. Soje yelo ne direban tiba daga Ituya. Da fatar mu Allah ya raba mu da wannan tsoron naka. Ya sa mu zama masu karfin gwiwan da za mu ci gaba da addu'a da hakuri. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga yana? Alhamdulillah. Kana magana da Siyaman Dadi daga nan. Siyaman Dadi, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Yawa, barkan ku. Gaskiya mun ji littafi. Muna nan dai muna bibiya za mu ji ƙarshen littafin nan. To Allah ya kai mu lokacin lafiya, Allah kuma ya sa mu dace. Muna godiya Siyaman Dadi, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umma Kamita 105.9. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari. An tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah, barkanku. Mun ji nasiha, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, da fatan Allah ya sa mana a aljanna. Amin, tare da kuma wannan littafi to ya yi isa da Allah ya kawo mushi mafita. Amin amin, duka kuma kaga ta tabbata shahuda dai ba mutum ba ce. Wace shuhudan amma? Aljana ce ba? Wace shuhudan? Kisan shuhudan biyu ne? Misira. Yawwa, shuhudan Misira, ya tabbata. Aljana ce, ita kuma shahuda muna sauraro mu ji wani ɓoyayyen al'amari ne. Ya maida ta haka. Abin nasu ma na ji yawa, sirri kawai aka yi ta bayyana. Ana ta sirri, to da fatan Allah ya kai mu lokacin da za a warware mana sirrin. Muna sauraro, ina gaishe da Anti Zainab. To tana jin ki kuma muna Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Amin amin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin gariya. Alhamdulillah. Halo, muna jinki. Barka da shigowa cikin shirin gariya waye. Yawa, barka ne. Mama Abba ce da Kabusa. To Mama Abba, kin saurari shirin? To mun ji littafi gaskiya. Ya saka da alheri. Isa dai gaskiya ya tabbata dai shahudan Misra alheri da gaske. Gaskiya ne. Ita ce aljanai. Ita ce ta kawo kowane ma na vision a cikin littafin, ita ce gaba ɗaya ta kawo shi. Ita wace shuhudan Misra? Ne in Allah ya da mu gama jin sauran sarrakan sun yi yawa. To Allah kai mu gaskiya boyayyen sirri abin yayi yawa. Sun yi yawa a cikin littafin gaskiya. Gaskiya ne. To muna nan tare da yan Allah da muna kasa mu da yanda zai kasance insha Allah. To Allah kai mu lokacin muna godiya. A gaida mai karanta littafi Anti Zainab, Allah ya saka. Amin amin, muna godiya. Da fatan za a tashi lafiya. Allah ya sa. Mun gode sosai. alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Na'am, ina tare da ku, kana tare da Abdullahi Ibrahim Gani Shimela jihar Kano mazaunin da. To, masha Allah, barka da shigowa. Na'am. Muhammad Nasir, wannan littafi na ku kai gagarumin littafi, yayin da ake neman littafi na gwagwarmaya, wannan yana ɗaya daga ciki. Amma sirri boyayyen sirri kai ba wani abu a cikinsa. Domin abin da isa na faɗa haka saboda na haɗi yana tagwara kawunan masu ilimi, marasa ilimi da masu hangen nesa da wanda ma ba su hangen nesa ba. Gaskiya ne. Saboda ya zama mai cikakken fadakarwa kuma ilimi, wannan ilimin da yake cikin wannan littafi ba karamin ilimi ba ne, sai dai Allah ya saka wa cikin rubuta wannan littafi kai. Amin amin. Allah ya kara mata basira ita kuma ilimi mai albarka. Amin amin. To ka duba da irin gagwar ake ta fama da ita, wannan a ce aljana ce, wannan a ce da wace, wannan a ce za su yi aure, wannan a ce ba ya to wanda ya gashi nan da yana ta faman faruwa dai kala daban-daban. Gaskiya ne. Ke dai wannan littafin
ita ma dai za ta iya fitowa a cikin yar uwar waccan shahudan ta Kano kenan za ta iya zama cikakkiyar aljama ita saboda irin wahalar da suke bai wannan abokin soyayya nata gaskiya ta wuce misali to amma ko ba mamaki dole ya ci gaba da hakuri to zai iya cin jarabawa amma gaskiya abu ba kamar da Hausa suke cewa wai mai abu yake dafa dutse kuma ya sha romansa roman gaskiya ko da zai shawo to fa shawuwar ta zama da jan ido da gumin hanci ko zubar majina da fatan Allah ya sa dukkan mu gabaki ɗayan mu kasance masu jaraba a rayuwar mu duniya da lahira. Amin amin muna godiya. Bangiji Allah ya sa tashi lafiya mai sauraron ku Ibrahim Garis Mela jihar Kano mazaunin Jos da Abuja. To muna godiya Malam Abdullahi da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma. Assalamu alaikum. Alaikum salam barka da shigowa. Ya Allah sai barka da tashi. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Kana tare da Usman Mani mai dama kota. To Malam Usman da fatar ka saurari shirin tun daga farko. Mun ji nasiha Malam ko mun ji littafi wannan dai littafi dai muna jiran Allah ya kai ƙarshen sa mu ji yanda shahudan nan take halinta. Amin amin. Amma wace shahuda? Aljanna ce ko mutum Allah zai kai mu ƙarshen littafin da mu ji ƙarshen sa. Amin amin. Ubangiji Allah ma na sai Allah ta yi lafiya. Muna godiya Malam Usman da fata za a ci gaba da. Sai na gaba idan Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam da muke magana kuma daga ina? Barka ki dai Hajiya. Ya aiki san ta kokari ba. Sannun ku dai da fatar kin saurari shirin. Mun yi shirin daga marubutan mu. Na'am masha Allah. Gaskiya abin ya ci kurkuɗi. To a warware shi. Amma fa har yanzu wannan shahudan ta Misira ta wannan gari gaskiya ita ce aljanna. Ok har yanzu kina gani. Kuma sun saka shi a rudani gaskiya ita ce aljanna. Na'am. Amma ainihin shauta gaskiya ba aljanna ba. To haka kawai zai yi haƙuri domin gaskiya ba aurenta ba. Mijinta yana nan a gaba amma shi ma kan shi ne mijinta ba. To. Yaya ko ya batta. Ikon Allah. Amma me yasa kika ce ba mijinta bane? To muna godiya da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam da muke magana kuma daga ina? Maman Sultan ce daga Fafe. Maman Sultan daga Fafe. Da fatar kin saurari shirin tun daga farko zuwa yanzu. Mun saurari nasiha malam kuma mun saurari littafi. Masha Allah, to me zaki iya cewa? Wannan littafin yana nuna mana gaskiya riko da addu'a yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira. Amin amin muna godiya sosai. Ina muku fatan alheri. Allah ya sa tare da ku duka masu sauraron mu. Muna godiya gaisuwa gare ku baki ɗaya. Assalamu alaikum. Barka da su ba da fatar an tashi lafiya da ba muke magana kuma daga ina? Kana magana da Baban Ruma daga nan gwar. Baban Ruma daga gwarin fa da fatar ka saurari shirin tun daga farko. Na dai saurari littafi daidai lokacin da za a fara karanta littafi na kunna rai. Na sha Allah, to me za ka iya cewa? Magana ta gaskiya wannan littafin guri ɗaya ne ya burge ni. To. Yana burge ni tun da aka fara nake saurara don ban taba kuskure wannan ba gaskiya daga nasiha kuma yau ne kawai ban saurari nasiha ba littafin Allah ya ina da iko. Masha Allah. Wato abu duk idan ya taso maka yana da kyau ya kasance yana yin addu'a. Da tun farko ma shi wannan abokin soyayya nasa yana yawaita yin addu'a a cikin littafin. Da ba zai samu kansa a cikin rudu ba. Gaskiya ne. Saboda addu'a makami ce ga mumini. Abin da kake da karfi a ce da abin da baka da karfi. Gaskiya ne. Tabbas in kana yawaita addu'a za ka fara. Sannan kuma ina so ni in ga da ni ne shi. Da ni ne shi da ba za rude ba. To me yasa? Saboda ai namiji ke da mace a kowane bangare. Bai kamata ya saka kawai su rika ruda shi ba. To ka manta cewa shirin da aljanu a ciki. Ko da aljanu ya fi mutum ne? To ai ka san baya addu'a abin da aka nuna mana.
to ka san kowane mutum kuma in ba zai addu'a ba ai aljani ya fi karfin sa kenan. Wannan gaskiya ne, to ba matsala, muna nan dai muna bibiya, amma wannan addu'ar da aka sa yayi na lokacin, Allah ya sa a sa ya ci gaba da maimaita ta a cikin littattafan, za mu ga fifikon abin da nake faɗa. Amin amin, muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa. Nasiru, barka da warhaka, barka da kokari. Barka da warhaka, da fatar an tashi lafiya. Masha Allah, har kullum kana magana da mijin Kantafi ne da kace Zaria. To masha Allah, ka saurari littafi. Wato na saurari labarin jika karu nan Nasiru. Masha Allah, da fatar labarin abin daga marubutan mu. Daga marubuta kai, daga marubuta sorry. Na'am. Wato man Nasiru, kaga da shahuran da take Ibadan. Na'am. Da shahuran da take Ibadan. Na'am. Da na Katsina. Na'am. Da na Kano. Na'am. Duka shahuda ce ba. Duka shahuda ɗaya ce? Shahuda ɗaya ne, ba guda biyu, ba guda uku ba. La ilaha illa anta subhanaka. Duka fa kace da ta Kano. To warware mana ya aka yi haka. Aljana ce, dalilin da yasa kaga take sirrifi a ko ina kenan, saboda su ba mutane bane, Allah ya ba su ikon yin saurin zuwa waje cikin lokaci kamar mu dan adam ba. Gaskiya ne. Yasa suke tuye na abin nan isa yadda ya kamata. Gaskiya ne. Tabbatar maka mu zira ido mu gani daga nan zuwa karshen nan sai ka haka ya fito. Kawai aljana ce wannan ba wani abin nan bane. Kenan da shi. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku lafiya. To muna godiya sosai a mijin Kantace, da fatar za ku ci gaba da ba mu lokutan ku kamar yadda kuka saba. Assalamu alaikum. Amma daga salam, Malam Sadi Babaruma ne, ya ji daɗin shigowar mijinta ce yanzu din. Masha Allah. Wato mijinta ce maganar da ya faɗa fa gaskiya ce, ni ma sai yanzu ne hasashe fa na ce kai. Yana faɗa na ji tunani na ya jira gurin, dalilin ma da ya sa na dinga ƙoƙarin kiran ku don in same ku kenan. Gaskiya mijinta ce kana da dogon tunani, wato wannan mijinta ce din da ka ce matar ka da mata ce ta karanta littafin nan. A wajen ta tsiga maka ka zo ka faɗa wa haka kenan ko? Watan kenan kana nufin duka shuhuda guda ɗaya ce? Gaskiya ne ma na da guda ɗaya ce. To bari mu ji mai likita zai ce. Muna godiya sosai babu ruwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa. Malam Nasir, barka da kokari, barka da aiki. Da fatan an tashi lafiya. Madalla, kana tare da likita daga Gora. Masha Allah. To madalla, na ji littafi kuma farkon littafin din ban ji farkon daga amin dai ni nasihar malam na kaji a farkon sa zuwa karsa. Masha Allah. To game da nasihar da malam yi game da yanayi na kishin maza da mata, game da abin da ya shafi bangarorin waya kuma da zargi. Na'am. To gaskiya kan din ba daidai bane, ya mafiya yawanci mata suna da zargin mazansu, wa'ansu kuma matan din suna da zargin matansu, domin saboda yanzu wani namijin din sai ya gani idan matansa ta gana ko da dan uwanta ne sai ga dauki bakin ciki ya sa wa zuciya, ko kuma ita mutum na idan mijin din yake magana da uwan shi ne daga shi kuma dauki wannan ta dauki wannan abin din ta sa wa ranta, to kin ga kan din babu mun ga abin da ya kamata mun fahimci juna zamantakewa zama da tsaki kaga bai da kyau. Allah saka muku da alkhairi da fatan. Muna godiya likita, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwa umma kan mita 105.9. Kira ɗaya da za mu ɗauka domin mu tattara namu mu fice. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina? Daga Maraba. To na dai ji Maraban, da fatar kin saurari shirin tun daga farko. Mun saurari littafi kuma mun ji jawabin malam, Allah ya ƙara basira. Amin amin, muna godiya. Da fatar to mun gode, Allah saka da alheri, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwa umma kan mita 105.9. Mu kammala tare da kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka da shigowa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya ta malam, Allah samu ne a nan kudu dumo. To malam na kudu dumo, barka da shigowa. To alhamdulillah, Allah ya ta malam, Allah kara rayuwa albarka. Na daidai mun ji bayanin malam akan bangaren mata zamantakewar rayuwa, kuma
mun ɗauki darasi kwarai ubangiji Allah ƙara yi wa malam albarka kuma Allah ƙara ba da lokaci malam a zo a ci gaba da faɗakar da al'umma annabi saboda abin da ya sanya tsakani da Allah na daidai kamar bayanin da malam ya yi na daidai Allah ubangiji mashi albarka na biyu zargi aya zamantakewa rayuwa ta bangaren zamantakewa aure kuma mu mata da maza gabaki ɗayan mu ji tsoron Allah babu abin da ya buka ji tsoron Allah duk abin da na buka tsoron ƙasar nan Allah yi ka sanar duk abin da za ka so amma idan ka sa Allah gaba ka ji tsoron shi to dole ne ka zanna lafiya kuma har wani ya sha'awar ka dan haka tsakani da Allah malam ya yi bayani wallahi bayanin nan ba karamin gamsar da al'umma annabi ba ni kaina nan tsakani da Allah na gamsu da bayanin malam kwarai dan haka Allah ubangiji ƙara baya lokacin dama a ci gaba da wadakar da al'umma zamantakewa aure wallahi ba zamantakewa wasa bane ba aure ya wuce wasa aure ya wuce annabi kai shi ya ce aure yayi to dan haka kai kuma an ce kai koyi da annabi duk abin da zaka babu abin da ya wuce a matsayin ka na musulmi ka koyi da annabi to dan haka su ji tsoron Allah gabaki ɗayan mu kuma ga Allah malam ubangiji Allah sa ta ci lafiya muna godiya na kudundumo da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwa umma kan mita 105.9 kuma duka a nan zan tattara nawa sai inda dare mun a madadin wanda ya haɗa ni da ku Abdulrahim Salisu Funtuwa injiniyan da ya kula mana da na'ura Abdulwahab Hudu tare da Zainab Yawale Shirif da ta karanta mana littafi ni da na shirya kuma na gabatar Nasir Suleiman Salisu sunana nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gari ya waye dukkan nuna yayewa bayani na taho